Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa na lafiya, da fatan kuma kowa na cikin ƙoshin lafiya. So kamar yadda kuka sani akwai connection da ake yi na Dr. X da wallet da kuma KYC da ake yi, kuma na tabbata da cewa duk wanda bai wannan KYC ɗin ba gaskiya yana cikin matsala, ko kuma in ce yana ɗaya daga cikin ba zai ma zama eligible ba ga waɗanda za su zama wanda za su samu token na shi Dr. X. Kowa da kowa ya riga da ya san an fara wannan KYC ɗin shekaran jiya da suka wuce, wanda har yanzu yana nan yana ongoing, kowa zai iya zuwa ya yi. So a don haka na ce ya kamata a ce na sa ma ‘yan uwa da abokan arziki wannan bidiyon domin su ma su yi KYC domin su tsira daga banning ko kuma su tsira daga su zama ɗaya daga cikin wanda za su samu token na shi Dr. S. Dr. S dai wanda bai san shi ba, mining ne wanda ake yi shi na application kuma yana under ICE network ne, wanda ICE kun san dai irin alkhairin da aka samu lokacin da aka yi mining ɗin ICE, wanda shi ma wannan duk under ICE suke. So na tabbata da cewa yawancin ku kuna yin shi, wanda ma baya yi zan sa mishi link a comment section, wanda suke son su shiga group ɗin mu shi ma link yana comment. So da fari zan sa muku bidiyon wani ɗan uwa ne ya yi ba ni na yi ba. Insha Allahu na tabbata da za ku gamsu da bayanin da zai muku dalla dalla. Don haka ku tsaya ku kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Na tabbata da za ku ji daɗi kuma za ku amfana sosai, kuma za ku yi connecting na wallet ɗinku sannan za ku yi KYC. Mu shiga cikin bidiyon. Wato yanda ake connecting wannan wallet ɗin, idan ka buɗe application ɗinka haka za ka ga wajen wallet connect kamar yadda yake a nan, to za ka taɓa shi zai kawo ka nan, zai linkin ɗinka to browser. To nan sai ka zo ka yi checking cewa I understand and agree with the terms above. Sai ka ce start. To a nan abin da suka tambaya sign up Sunwebs. Yawwa, to da haka code na Sunwebs suke bukata, da haka sai ka tafi Sunwebs yana ina to gashi nan. Yawwa zan buɗe shi amma zan ɗan yi posting bidiyon kawai, gashi nan code ɗinka a profile yake. Yawwa to na kwafo shi, da haka sai ka zo nan inda aka sa insert link below, sai ka yi haka, sai ka ce paste, sai ka ce nan mark step as complete. To yanzu sun ƙara tambayar ka na wannan Qualfluent shi ma, sai ka yi haka, sai ka tafi ina Qualfluent gashi nan. Yawwa zan ɗan yi posting na buɗe. Yawwa shi ma na kwafo na Qualfluent, sai ne haka. Yawwa to sai ka ce mark step as complete. Yanzu wanne suka tambaye ka still send, da haka shi ma sai ka yi haka, sai ka tafi ina still send. Yawwa gashi nan. Yawwa to zan ɗan yi posting yawwa don na buɗe na kwafo. Yawwa na kwafo shi ma gashi nan na sa shi, sai ka je wannan ka taɓa mark as complete. Yanzu sai me suka tambaye ka a nan wajen sign off na mayo na jiya kenan, shi ma sai ka je ka nemo shi na abin nan kenan, wannan Tmoon. So gashi nan shi ma bari na ɗan yi post. Yawwa to na kwafo shi ma bari zan sa shi, sai ka yi haka, sai ka ƙara taɓa nan. Yawwa to sai ka ce verified, dama wannan ba shi da shi. Wannan ba shi da shi, sai ka yi haka, sai ka verify. To gashi nan su nema wani cewa tabbas za su tantance su tabbatar datar da ka sa ya yi daidai. So gashi nan suna abin nan, suna verify. Yawwa gashi nan kun gani sun ce me tap to earn fast. Yawwa kun ga na abin nan na gama. Yawwa to wannan na farko kenan fa, na farko kenan. Wannan mutanen sai a hankali, wannan bidiyo na farko ne, bari na sa muku shi yanzu. X verification wato na Twitter. To wannan abin da suka ce za ka yi copying, sai ka je kan profile ɗinka ka yi posting ɗinsa. So kamar yadda kuke ganin sa a haka gashi na yi copying ɗinsa. To zan je na nemi wannan Twitter ɗina, sai na tafi haka. Yawwa okay, sai na je haka nan inda zan yi posting. Sorry. Yawwa gashi nan, sai na haka, sai na zo nan post. Yawwa sai na ƙara taɓawa. Yawwa to gashi nan sai na haka, sai na posting ɗinsa.
in nayi posting sai na kwafo send, sai na kwafo link ɗin da nayi posting gashi haka copy. Yawwa to sai na dawo nan sai na abun nan, sai na sa link ɗin a nan, sai na ce na gama max abun nan step as completed. Sannan sai gaba sai suka ce kuma follow us on X, sai kai following ɗin, sai ka danna nan ta nan wajen, amma here dole ta nan. Yawwa sai ka zo kai unfollowing farko sai ka ƙara following ɗinsu. To ka sabunta abun nan ɗin following ɗin kenan. Sai kai haka cewa ka gama. Yanzu sai suka ce kuma za ka yi na iron kenan, na ice ɗin. Shi ma sai kai haka sai ka yi unfollowing ɗinsu sai ka ƙara following. Yawwa haka ka sabunta following ɗin kenan. Sai ka ce nan ka gama. Nan ma sai ka zo ka ce yawwa to nan kuma multibus ne, su ma sai kai unfollowing ɗinsu sai ka ƙara following ɗin. So ka sake sabunta following ɗin shi ma. Sai kai haka ka ce ka gama. Yawwa sai nan sai na exporter sai ka taɓa duk ta ciki za ka yi shi. Sai kai haka unfollow sai ka ƙara following nasu. Sai kai haka sai ka ce ka gama. Yawwa sannan sai ka ƙara na zoos, shi ma sai kai haka unfollow sai ka ƙara following nasa. Sai kai haka sai ka ce yawwa to nan ma za ka tafi za su sake duba shi. To wannan suna tantancewa ne, suna verifying ne. Yawwa to kun ga shi ma ya riga ya yi yanzu, ya yi shi ma yanzu. So wannan kenan na Twitter. Bari mu ga wanne ne kuma next ɗin. So sai bari mu haɗe shi ma kawai, sai na Telegram shi ma sai suka ce verify username. Nan sai suka ce write your Telegram username. Yawwa to gashi nan na rubuta username ɗina, sai mu haka. Yawwa sannan a nan sai mu ƙara, sai suka ce a yi joining ɗinsu a nan ta Telegram. Yawwa sai kai following ɗinsu sai ka ƙara dawowa haka. Nan kuma suka ce to mun gama. Yawwa sai ka abun nan a nan ma wannan sai suka ce shi ma na ice sai a abun nan ɗinsu shi ma. Yawwa to nan sai kai unfollowing ɗinsu leave channel. Yawwa sai ka zo ƙara taɓa ta sai ka ƙara following ɗinsu. Yawwa sai kai haka. Yawwa to again sai suka ƙara da cewa kai joining na multibus ɗin ta nan wajen, sai kai haka sai ka sai ka abun nan following ɗinsu su ma ta nan. Yawwa don haka yawwa sai ka ce mark as step. Yawwa sai ka ce verify shi ma. Yawwa to shi ma kun ga mun gama wannan. Yawwa mun gama wannan, mun gama na uku kenan. Bari mu ga wanne next. To sai wannan shi bari zan yi shi daban saboda yana da ɗan wahala. To sai step na gaba, za ka zo Chrome browser sai ka tafa CMC ko coin market cap. Misali gashi nan na sa C ya ma fito, sai ka shiga haka. To idan ka zo to abin da za ka yi sai ka zo nan ga wani abin nan guda uku daga nan kamar menu ɗin, sai kai haka. To a nan sai ka ce login. Idan ka zo sai ka yi login da email ɗinka. Za ka iya login da email naka. Yawwa to gashi nan na yi login da email. Inda za ka tabbatar gashi nan yawwa okay. Inda za ka tabbatar ya yi binding to gashi a nan wajen kun gani gashi nan log out. To login in ɗin ya yi kenan. Yawwa login in ɗin ya yi kenan. To sai ka koma can. Yawwa sai ka yi login dole sai ka koma kan abin nan ɗinka na wannan ɗinka. Okay yana nan ma a shi Chrome. Minimizing nayi sai ka dawo nan. To a nan wajen sai suka ce za ka taɓa nan sai ka je ka taɓa ice a whitelist haka.
to idan ka zo gashi nan ya kawo kan ice kawai sai ka taɓa shi haka gashi nan ya ɗan yi star ɗin ya wannan to sai ka koma in ka koma sai ka ce nan mark yawwa as abin nan sannan sai ka zo nan suka ce za ka je kai following ɗinsu na su ice ɗin sai ka zo nan yawwa to wajen following ɗin mafi sauƙi abin da za ka yi je ka tafa ice a nan a search abin nan sai ka abin nan sai ka tafa ice a nan haka sai kai haka ka ce ice yawwa so sai ka tafa su haka okay yawwa to wajen searching ɗin ne in kai searching wannan wanda za ka gan shi gashi na farko ice open network akwai gap wanda za ka gan shi a haɗe ice open network shi za ka je ka taɓa yawwa in ka taɓa shi gashi nan to sai ka ce following okay to na taɓa following ɗinsu ma sai ka ce unfollow yawwa to sai ka ce unfollow su ma sai ka sabanta following ɗin yawwa to gashi nan ka yi following ɗinsu yawwa kun gane ka yi following na yau to sai ka sake komawa sai ka sake komawa nan sai ka ce mark step as complete yawwa to sannan kuma sai nan yawwa to sai wannan sai suka ce za ka taɓa ka buɗe za ka abin nan shiga cikin coin market cap ɗinka ka je kai positive comment wato comment na bullish comment wanda za a gani wanda zai ɗaga project ɗin sai ka kwafo sai ka zo ka kawo shi nan misali bayan ka yi sai ka pasting ɗin link a nan wanda kai pasting ɗin misali a nan to sun ba da coins bayan ice ɗin sai ka haɗa da LTC yawwa sai ka haɗa da LTC kamar code ne kowa da wanda suke bashi amma a kula da wannan ni sun bani LTC kai za su iya baka Ripple wani za su iya bashi Bitcoin wani za su yi haka to sai ka zo sai ka taɓa nan wajen yawwa kuna ganewa in ka zo nan okay yawwa sai ka nemo ice ɗin sai ka je ƙasa za ka ga comment ma na mutane in kana sauri kawai samu comment ka kwafa sai kai editing na abin nan ɗin duk gashi nan mutane sun yi kowa da wanda aka bashi yawwa sai ka ɗauko wani misali sai ka kwafe shi wannan duk ina sawa ne saboda yanda mutane zai zama musu da ɗan sauƙi misali sai kai haka yawwa amma ka tabbatar wajen da kai highlighting yayi blue to sai ka dawo nan inda za ka yi pasting naka gashi nan wajen wannan wajen shine inda za ka zo ka yi pasting naka sai ka zo kai haka sai ka zo sai ka yi pasting haka yawwa to amma wannan yawwa space sai kai haka yawwa to nan sai ka sa alama na dala sai kai haka ice sai ya fito za ka taɓa shi yawwa sai ka taɓa shi a kai kun ga ya yi highlighting blue sannan sai ka ƙara sawa na dala sai kai haka sai ka ce LTC gashi nan Litecoin kun gani to sai kai haka sai ka ce post kana yin post duba saman nan sai ka ce view post yawwa to sai ka zo nan okay dama lokacin yana haka wani lokacin yana haka yawwa sai ka ce copy link haka yake yi sai ka sa okay yayi ma to ba sai ka sake ba gashi nan ya hau gashi nan Muslim 84 gashi nan ma yayi yawwa sai kai haka sai ka ce copy link shikenan yawwa ya riga ya hau sai ka koma wannan yana da ɗan abin nan sai an kula da shi yawwa sai ka zo nan wajen sai kai musu pasting yawwa sai kai haka mark as complete sai ka ce verify so gashi nan yana yi suna tantancewa to gashi nan past kun gani ko kun gani a hankali gashi continue so kun ga sai address kun gani sai address yanzu token distribution address shikenan bari ku gani shi kuma yanda za a yi yau to amma anan abin da suka ce we are highly recommended using the X portal app or use any multiverse compatible wallet to kun ga
abun nan X portal za mu yi amfani da shi. Yauwa. Sannan wane address ne? Ina zuwa. Yauwa to yanzu za mu tafi kan X portal. Za mu je wajen ɗauko address ɗinmu. To idan ka buɗe X portal ɗinka haka biometric login. So ga shi nan. So abinda za ka yi sai ka tafi nan can menu ɗinka. To daga nan wajen ga main wallet ɗinka nan. Daga ƙasan nan inda aka sa main wallet ga wajen kwafi nan. Yauwa to sai na taɓa nan kwafi ɗin nan. Duk inda ka ga wannan abun nan ɗin guda biyu kwafi ne. Sai na zo kan nan. Yauwa sai nai haka. Nan wajen sai nai haka. Sai na abun nan. Sai na ce continue. Kun ga congratulations. You have successfully completed all steps and set your wallet for the token distribution. Sai na ce close. So kun gani? Sai na rufe na buɗe shi zai nuna. Yauwa to na rufe na buɗe ga wallet address nan ya. To shi kenan fa. So a yi haƙuri a bi steps ɗin a hankali. A yi a hankali yauwa. A bi su a yi hankali a nutse. Ni kaina wallahi ba wani ne ya nuna min ba, ban san yadda ake ba wannan ba. Yanzun nan na zo na abun nan ɗinsa. Yauwa a bi su a hankali. Na Telegram kuma zan yi bayani na 'yan dabarun da za a yi. Bari na taɓa aikin da nake yanzu.